Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 19 ga watan Jumada Sani shekarar 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Disamba shekarar 2025. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya jagoranta a jihar ranar Talata. Ƙasa da mako guda kenan da 'yan majalisar dokoki 15 da shugaban majalisa a jihar suka koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP. Majalisar wakilai ta yi sammacin ministan ilimi Dr. Tunji Alausa da shugaban hukumar rubuta jarabawar WAEC a Najeriya Dr. Amos Dangote a kan sabbin tsare-tsaren da aka samar ga masu rubuta jarabawar kammala babbar sakandare na shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. Ta cewar ƙudurin da Sanata Sunday Karimi ya gabatar a majalisar, akwai buƙatar su yi bayani dangane da sauye-sauyen da aka samu ga ɗaliban aji 3 na babbar sakandare da ke shirin rubuta jarabawar kammalawa a shekarar 2026. Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da sadaukarwarta don ƙarfafa haɗin gwiwa da Majalisar Dokoki domin tabbatar da tsaron ƙasar musamman a iyakokin Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun Sojin Najeriya Kanar Apollonia Anele ta fitar a jiya Talata, shugaban rundunar sojin ƙasa Waidu Shaibu ne ya bayyana haka a yayin wata ziyara da ya kai ga kwamitin majalisar kan tsaron iyakokin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Muhammad Isa Anka. Shaibu ya ce sojojin suna gudanar da sumamen yadda ya kamata a iyakokin don daƙile barazanar tsallaka iyaka har ma da shigar masu aikata laifuffuka da masu sarrafa ƙwayoyi. Shugaban ƙungiyar Nigeria Peace, Unity and Progress Ibrahim Adam Isa ya ce za su daƙile barazanar 'yan bindiga da ke ƙoƙarin tsallakowa jihar Kano daga jihohin maƙota. Ibrahim Isa ya bayyana haka ne yayin tattaunawa da shi a gidan talabijin na Matashiya, ya ce matuƙar suka samu goyon bayan gwamnati da kuma amincewarta, za su tabbatar da tsaron iyakokin da ke zama barazanar tsaro a jihar. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati a Najeriya reshen jihar Kogi ta kama wata mota ɗauke da yara 'yan ƙasa da shekara 18 da ake nufin horar da su ta'addanci. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kingsley Famo ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Talata, ya ce sun kama wasu daga cikin masu hannu a ciki kuma ana ci gaba da farautar sauran. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wani lafiya.